mai waka kawai a bashi kiɗi shi almajiri a bashi siki na rasa ne ake da su a baki na dai sauku ne abun magana kun bai kuni ce ku zo mu kina soyayyar ta maganin fitina masu rabo da sansuna a mana haske maganin duhu jama'a wanda ya so ta za ya ke rasa aya zancen gaskiya a kawo jama'a ga ɗan kasuwa uban sana'a wani sauri mai a nan cikiya hanyar gaskiya a duba kaya don akwai ta kuma akwai gaskiya muna son batu ne shi biya wasu sun so mu dan yaban da muke wasu sun ki mu dan yaban da muke wasu ko dariya gare mu suke na san kin ga duka abin da suke kai mai son mu so batu ne kawai kai mai jin mu karkaki ta kawai